ربي أعوذ بك من همزات الجهاد وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وعدنا في كل أمة رسولا شاهدين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. آمين بابا جدا. يوم Shashida ga watan goma shekara ta 2021 tara ga watan Rabiul Awwal hijira na 1443 ranar sa. Kamar yadda Sulaiman Abdullahi Kaduna ya karanta, Allah yana gaya mana ba a gaya ma kowa sai rayayyu mu an rayayyu kuwa. Matattu sun ji nasu sun wuce, da wanda ya ji da wanda bai ji ma an wuce shi. Wala kai ka ga dan jar ga kan mai ruwa ga dan ga ba sana bi bimali wala kad lalle haqiqa ba atna na aika ba atna mun tura fi kulli ummatin cikin kowace irin al'umma da muka halitta mun tura mata masinja rasulan manzo. Namu manzon shi ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karbi ranshi ne yau kayan sakon ba zai mace ba, yana nan shi ne Alkur'ani. Manzon da ya iso sai ce Alhibbullah, ku kadaita Allah, ku bautata ma Allah. In ya ce mu bari mu bari, in ya ce mu yi mu yi. Wajtanibul aguta, duk abinda ba shi ya faɗa ba sunan shi ƙetare iyaka. Ma'anan aghut ƙetare iyaka. Wajtanibu, ku nisanci. In tajtanibu kaba'ira, wajtanibu ku nisanci an aguta. Ashe duk tsarin da tattaban nan da mutane masu barci suka yi aghutu. In dai mai barci ne wanda fa littafi to aghutu. Faminu, daga cikin bayi manhaɗa lahuwa ko da Allah shi ga shi kan mu daga Qur'ani. Manhaɗa lahuwa ko da Allah shi ga su. Waminu, daga cikin bayi manhaqqat alaihi dhalalatu. Akwai wanda bata ta yi scam duk yadda aka yi wuta zamu. Fasiru fil ardi, ku yawo a kan ƙasa mana ku ga mu'jizar Allah. Fandu ku lura ku saki kaifa aka kan ya kasance aqibatul mukaththibina. Karshe wanda suka ce Qur'ani kawai, karshe wanda suka ce shine annabi dan manne tsigigi shine malami, karshen masu ayyatawa yaya ya kasance. In tahris alahum fa in taris in kayi kwaɗayin a daku damun dukkan su zama kan shirin mutane feki farare. Ta hanyar yana na haƙiƙa da ɗayu ne bai shirya da
man yudillu wanda da ba can yayin shi tukunya ne na wuta man yudillu wanda ya bace Allah ba zai shige da shi ba ai da ma ya tsaya zuwa wuta ne amma lahum ma sha'arasu min nasirin ma su ce mako wa aqsamu billahi ya hada ba a son magana kasuwanci ma ba a so aiki
shi kuma Allah sai ya fito da alaihu mai inuwa a wurin yake shi ko alaihu mai inuwa ana bukatar sa to kudu ko sai ya zai mutane ne to dai ko sai ya hawo ko Allah ta lalu bawi annahu zan saukar da su ba irin saukanka ba zan azurta su kina lalu bawi annahu zan azurta su fi dunya ana dunya hasaka ta da mai kyau wala ajrul akhirati bi allada na karshe amma bai man haka wala ajrul akhirati bi allada ta karshe akbar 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 ya fi girma laukanu ya alamuna allaha da sai suna sanin allah da sun saki littattafan su alladheena asbaru ala rabbihim yatawakkalun godewa allah ina da wani dazun da rana sai wani in ba shi da abokina ne mai gida na ne kasu ne kana ba da ko ka sha ne mun kai ne babba sai ce ya aka ji da hakuri na cewa kuma taro sai ce gogon matan gudu ne taro su na ce ayyuka ga zama ba yadda ka gani na can muka je muka yi la'asar muka yi sallah to da bada da nake so in gaya maka ba janaiza ba kamun mai sallah sai aka sa wani cikin malamai ne malakar bin tausayi ba kuma wa'azin da yake shi ne da can muka yi muka ka dauka ya zo da wani abu kawai tuna kai na nake ce ni ba ban na cikin wannan kiran ya ce annabi muhammad shi ne duk shugaban annabawa kuma ran tashin kiyama zan rubutu mu je wajen annabi adam ya ce to kai kusan halin da nake ci mu je wurin hudu ya ce to ai kusan halin da nake ci aje wurin sadu ya ce kusan halin haka dai haka dai haka dai haka dai haka dai sai a zo wajen annabi muhammad duk annabawa sun bi su to dama shi aka bace to eh sai ce to amma shar din ceton annabi wala ta mutuna illa wa antum muslimun oh ni muhammad ne shi kafa a gurin sai dai muhammad oh kuma ba gare ni ba ai da ba ai jirgin muke kowa ka tsamma ba kazalika kuntum min Allah kuma nallahu alaihi Allah Allah ce ai amin mala hasan kalima sai kawai da tunan ci oh oh kaji dai alaka sai ci ga dai abin nan baka isa kai magana yace allazina safaru wa'anda suka yi hakuri wannan ganewa da Allah ya gane da moto dole sai an yi hakuri wa ala rabbih bisa ga ubangijin su yatawakkaluna suke dogara ka je a ci mutuncin ka a magana ko a zarafi ka bar wa Allah Allah kuma ya rama maka wa ma arsalna min qablika illa malo sai ni tare to tun da nake neman ka ko an ku ba waya ne ka inna lillahi wa ma arsalna bam aiko min qablika kafin kai annabi muhammadu illa rijalan sayda kawo infantry na aiko eh sojoji ai kowa da soja company kaza sun ci gari sai infantry sun ci gari yake kwana domin su ko tun kulle da su gari wuta za su daga dole soja a to masu jefa da gare sa an sanya ko wasu akala su sai sun kiya sai a ci an ci gari sai a zo to rijalan da karu a mazajen sai maza maza ba wai kowa ake sashi annabi ba yawwa rijalan da karu yace yuhi ake yin wahayi nuhi muke yin wahayi yuhi ake yin wahayi nuhi muke yin wahayi ina ke zuwa gare su kuma ta tsoro mace ba harkan wajin ne a sa mace ko wannan haka da kake mu ka taba ganin wajin mata a'a wai kwa kwanan da tsaya cikin harkar a haka ba zai ne
no yi delay wuce wahayi zuwa kansu mazaje ake tura ba ai fasalu ahada dhikr ku tambayi abota hadda qur'ani ahada dhikr sune masu alqur'ani kana ta ahada dhikr wace ibun banza ga rike ka fasalu ku tambayi ahada dhikr a injila akwai mace annabiya a attaura akwai mace annabiya balle kuma alqur'ani ba mace annabi Allah ya kawo su duka da gurbin da malam Muhammadu bin Shayi mun zo gidan karatu ai na ka malam aka ce shiga ana shiga da takardun ne ce banda lilika a ce wurin karatu sai kuma ya ce Maryam an tabbatar ma annabiya da sai mace ce ban tabbaci ba na ce na ji ta to kai shi zaka ji kai baka ba yau zaka ji wani karatu kai ya da gurbin da bai shi fi bai sai muka fita mai ce kai ga tsakani da Allah da ja to tsakani da Allah can bai samu kai magana tsakani da Allah ba annabi ya bace Allah bai taba turo ba taba turo fasalu ahadan dhikr ambaci ma abota dai tsaki in kuntum la ta'lamuna in kuna ya ba ku sani ba to ku bincike injila ba fatu bi tawrat ba bin bayyinati da hujjoji suka zo wa zubur da wa'azi wa anzalna mun saukar ilayka zuwa gare ka azzikra alquran azzikra alquran yato bayyana lin nas don ka bayyana magarkin jama'a ma nuzila allahu akbar ma nuzila abinda aka saukar ilayhi zuwa gare shi ba ko hadisi eh na hadisi ka ya sani ka kai fada kare ka shiga cikin sai ka gani ai da kai Muhammad bai shari ma Muhammad bai cikin ka ba ai da kai ma a ciki kake kai ma Muhammad don gungu kai ma a ciki kake Malam Ibrahim kai ma a ciki kake Allah ya samar da kai ya raba ka da wannan gaula mun gode dan an zo cikin zuna ba za ka gane komai sai ka je Buhari da Muslim ka ji ma wa'anda su ma Qur'ani samun shi suka yi Malam Sila ilaihim abinda aka sauka zuwa gare su wala'allahu ana fata ana raji ya tafakkaruna za su yi tuntuntuni su duba daga alqur'ani babu wani littafi afa amina alladhina waqaru sayyiati an yakhsifa allahu bihim al-ardha wa yatiyahum al-'adhabu min haythu la yashurun kama hanyar kogin tuba da wuri domin masu makinci akan wannan littafi suna cin gaba da yi wannan kwacha da madare da aka yi da muke ga kamar an bari kofar ne bai yi daidai ba bai bude masu yadda suke so ba tun da aka yi duniya babu littafi da ke da mahasada kamar alqur'ani domin duk wani littafi da mai littafin sun tashi amma alqur'ani yana nan alilitafi kaza an zo an kaddamar sati biyu an manta da shi wannan tsohon kamar ya zo ya same shi ita tsohuwar ta ka daga kanta bari son kamar ta zo ta same shi kakan kakan ka bai bude ma ya same shi amma shi kirga ma zo ya ce yau annabi hijiransa 1400 to kaji kwanan Allah ba hada wasu kwanaki litafin nan kwanan Allah dubu ne kwanan ɗaya na Allah kwanan dubu to littafin ba ya kwana ɗaya har ma ya fara har iri to kai na wani littafi wanda ya kai nan mama sa saboda haka duk wani abin da ke magirci a duniya wannan qur'ani ne kuma dalin abin ko so da kai sallah Allah an ne bai sonka da ka zo duniya kai sallah so daya a kasuwar ci fa ka dai ya daina Allah bai so ka ba Allah bai so ka Allah bai so ka a fa amina allazina makaru sayi'a sun abinta ne waɗanda suka yi tanadi da abubuwa da musulunci sun yi tanadi ba na wasa ba a to tanadi da suka yi sun amince cewa Allah ba zai yi rama ba ana nan rana ne ba zai ga an ya kasiba Allahu bihimul arwa an gilde kasa da su an hadu za a je a yi wani mutum kawai shikenan sai wuta ta kama da wuta ko jikin ta kama da wuta Allah ya ce ina son ganin ku a wuya ce mu da azabu ko kuma bala'in yaƙe yaƙe na azaba ta taho musu dai min haisu lashurra inda ba sa zato za su mutu nan za a kansu Allah kai masa hudun zati Allah ya khulahum bi tadallul
in yazo sai ajamar sanje shi ya cire babban rigar sai ce bare taka ba kura ba wani abu laka ne kawai yana saka ba sai Allah ya tafi da shi kawai baka san shi bane ba shi kenan sai ka gane ci a oga fata nan yabi wani ci a inda ya aje motar sannan ga inda yabi inda ya je dutan ma Allah ba zai nuna ma kowa ba awo ya kuzo ko ya ka fi taqallubin cikin jijuya musu suna yawo a burane suna yawo a gonakin su amma hun ba ko da daga cikin su ba mai mu'jizina da zai gaji yadda mu mu neme shi kuma yace ba zai dawo ba awo ya kuzo la la ta qawlin fa in rabbukum la rafur rahim sai karantawa kada awo ya kuzo kamar tsoro da aka sa mana wani shekaru da ya wuce ana ta gudu ran juma a rana ta jiya akwai ta gudu ba to ka san mutane suka mutu a wannan tsoro wani na zaune ne sai ga kamar ƙato irin su wani a guje kamar mutum 40 a guje yaya ce ta zauna yana rufa a mota ya buge makiyaci lafiya kawai a shi mai motar shi ran baya kamar ya buge wani abu yi mata kansa yake Allah ta kawo bisa tsoro Allah ya ce fa inna rabbakum mubalighu da ra'uhu mai tausasa ne rahim mai jinni tsoro ne za a jefa amma babu wani wanda zai ce ga hakikanin abin da ke faruwa sai dai kaga gudu kawai ba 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 ka yi bayan wuri ka ce ba da ibrahim to sai ka ga ba da ibrahim sai ga yawa ya ce to wanda ya faru jiya wanda suka rage bayan wanda ya mutu ya mutu na karewa ya kare mai hasara ya yi hasara Allah ya ka samu gama da yaliya ka sa nan lokacin da abin yarwo da gudu wani kanin malam ibrahim tsakiya da ya miƙe so ya tula na zaune zai gudu na ce ina za ka ina ni za ka na ce mun yi arziki muna nan a gama tsaya muna nan ba kuma abin da zaru tun daga zuwa banki na abin bank da zafin sai wani aliba balbale wa bankin fara bari ya kai fara da cewa kansa zai kare mu lafiya lau za mu kare ba kan da ya shafi mu ne pa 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 ana ta gudu ba da dubiya ka sa Allah a gaba Allah ya tsare ka to me kace da mutumin awalan ya rabbila ma khalaqa Allahu min shay'in kai ma ba ka sallah eh awalan yaro shin basu duba ba ila zuwa kama khalaq Allahu abinda Allah ya halitta da yazo sai ce min shayin ko me idan ka dauki wayar nan kai haka ka rike haka to inuwa na sallah ka cire madubin nan yayi inuwa to yana sallah yace a to wannan dan abinda Allah ya halitta fa ya tafayyau sai ka fa'ile zilaluhu inuwa abin za ka gani shi yana karkata an da yin wani lokaci yayi dama washe ma yin wani ya haku wani ba wani hakan ban za yake ba sujjadan lillahi kai ko shi kasa yake yi ha sujjadan lillahi yana wa Allah sujjada ne wa sujjid Allah sallallahu alaihi wa hu sai zuwa hal wa hu hal wa hu dhakiruna suna masu kaskantar da kai sai tun da kai ka ce ba za ka yi sallah ba to ga inuwa kana sallah takalmin ilimin takalmin kana sallah lalla da kadai goce fa ne lalla yana ilimin shi ke zo ita da kada sa a gida yana yi maje yana yi kare yana yi to wani kai zo ka baki ka sa su gane din zaci wallahi yas wallahi yasdu man fi samawati wallahi yasdu ما بالسماوات وما
yace wallahi mallaka abin yana hannun Allah yasjudu ma fi samawati duk abin da ke cikin sama mai hankali da mara hankali yana sallah wa ma fil ardi abin da ke cikin kasa mai hankali da mara hankali suna sallah min da bace ko wace irin dabba tana sallah kai wal malaikatu malaiku ma suna sallah amma su duk layin su sallah suke ba anni wannan su da takabiruna ba su girman kai ko ne kuke da angon anna in kuke fitsari ko ne kuke da angon anna asuna ya sunan Allah ma kuma ya khafuna rabbahum suna tsoron mai renon su mahalince su min fawqihi yana sama da su wajen fawa wa yaqaluna su suna aikata ma yumaruna abinda ake umurtar su ne wa qala Allah la ba wa qala an-nabiyyu bali ba qalat aishatu bali wa qala allahu li allah ya ce ba qala qatu bali wa qala allahu allah mai duka ya ce a cikin littafin sa mai tsarki alquran yace la tattakizu kada kuriki ila haini masu kafa doka guda biyu baka gane ba isnaini guda biyu inna ma kawai ko shi Allah ilahu shi ne mai kafa doka wani don kwana da inna ma kai huwallah ilahu mai kafa doka wani don guda sai ya kawo makulin biyu yace fa iyaya shi kadai fa iyaya shi kadai farhabun za ku ji tsoro aha walahu ma bis samawati wal ard walahu ad-dinu azwa afa ghayra allahi tattabu walahu yana gare shi ma bis samawati din da halitta ne a cikin sammai bakwai Allah ne shi wal ard a cikin nasai bakwai Allah ne yayi kai wa lahu ad-din wa asma ad-dini fa halin ad-dini mai kyau tabbatacce da'im wasil da'im ad-dini da gwamnati a to sai musulunci ajiya ke zaka ne anne da wani littafi ba alqur'ani yace to wannan ba in ka ce qur'ani ne to shi kuma wannan qur'ani ne shi amma da kace qur'ani sai cewa ku ya san shi kiye wala ku ti al-tin wasiman daiman tabbacin ciya shine al-qur'ani afa ghayra allahi wa lan al tattaquna za ku ji tsoron ga allah kuma ka bar allah ta kamo wani baka je maka maka wa ma bikum فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون وما بكم تقعب إنك يتلكم على صلاة أبدو من نعمة النلالية من نعمة النجندالي من نعمة النقودي من نعمة النجلي من نعمة النلوكا فمن الله لقولهم عن الله لقولهم عن ثم سنتان idan masakumul buru al fakhru idan aka kwashe kwanukan buhun kayan ka kam ba buhun ba dinan ba da bari fa idai sai ga kuma tsaruna kuna daga murya kuna neman makwabta ka ya ce mu kin sai ka kuma ana Allah ce mallam Ibrahim alaihi salam ya ji wuri amma da na san mallam Ibrahim ta kana da yara sai ka wuce bo da zan ka wuce bala maka kuma kokari da ta bana gida da Allah ka karshe ai magana da shi an ga ko yaron nan dan hada da kudin wata bandiya bai kuma biya ba to da an kwashe gadar sa a kasuwa Allah ya nike da
Har ma ka zo kana zagin shugaban kasa ko gwamna har ma zani kai fa mushriki ne ka gaje babu wani mai azurtawa babu wani mai mutawa babu wani mai komai sai Allah ko ka yarda ko kanka yarda na ga wannan Allah kara ma lafiya ina da wani aboki anan aboki na zamanin fididin mu kuma tare na kai kwashi kayan sai na kai mu PDP kasuwa da ce kar ka kai musu kaya amma ni da PDP amma ka kai musu kaya domin shi ka'idar siyasa daidai yake da hadisin nan na cikin Muwadda Maliki hadisin Muwadda Maliki yace da ka rasa sallan la'asar asara da za ka yi kamar ka haɗa dukiyar ka ne da ɗayanka ka kona in dai ka hana karsa sallan la'asar amma wannan maliki yake karkace alqur'ani eh ya ba da amana ya na sa shi kakan ta wurin makai ka ta bari kafirin kaka ne ni ji ne ya na yi to dan aka hada aka kona aka ta maka da kowa duniya to haka ka dauki dukiyar ka je ba siyasa ina ta baka dukiya ka je kasuwa kawai in baka iya baka samu yan ka ba domin kasuwa kamar karatu nan ne sai ka ji wurin ƙwararru su faranta maka shi ba kawai da ƙarfi za ka shiga kasuwa ba sai kasuwa ce ya ce ga warko saboda haka kada ka zargi wani karka ce wani ne ya ja muku talauci a'a zina shan giya shin riba ƙarya girman kai gaba da alƙur'ani rashin yin sallah daidai rashin yin azumi daidai rashin sadaka daidai rashin addu'a ma iyaye ga sunan wannan su ne su so ma su kai kauri sai sauka da me bala'i sai sauka da bala'i sai sauka nan me gidan ke ba ka kuri ba ka ci ne kudin kuma ka zo kana gaba da shi nan so wannan to ni da ke moyi wani wani ai mun yau da yaziki to Allah ya tabbatar da duk goban ka kai yaziki mu gani kai mun kai yaziki mu gani mu ko mun dogara da shi juyin juya hali da aka juya asirin mu alfi zai sa shi ne mai wani mutum ba ya Allah shi ne mai me kace mu dibbo li yakburu bi ma ataina hum فتمتعوا
ga lafiya shi mai mulkin ya baka da basira dan kafar da kake kasan darajar kafa kuwa kafa ka duk wanda bai da kafa ba ya ba da kafa ya ba kai jin dani ya baka ba da mantaba ga hannu ga ido na gani wani mai gani zai kama mu sai da lube ya tambaye shi kai me kake so ne duka cika mutane abin nan amma kai da ka zo zai ka dauka fata man ta wuto ku ji dani ku shashe kalon ku wasa ku ta'ala mun da sallu za a sani ranar da kasuwa ya tashi wa ya'aluna limala ya'aluna naziban wasu san kan abin ba sun yanka masa nasima rago kamar da aka yi wannan rakumi ba za a hau ba wannan in an hau zai jawo talauci wannan sa ba za a hau ba ita ce uwar ganke wannan dami daga ganshi tsiri ne shi ne aka yi ba in ba a sa wannan ba arzikin ba zai shiga ba ba wani zai ce kakar ka yayi min mara zaka na kuma abin fa mun arzika su ne su ci sai Allah ce tallahi Allah da tus'aluna za a tambaye ku amma kuntum abinda kuka kasance tattauna kuke kirkira na ƙarya duk abinda kake kirkira na ƙarya kake kira ba Allah Allah ce sai na tambaya wa ya'aluna lillahi al-banati subhana nagode wa lahum ma yashtahu wa ya'aluna sura sanyawa ma lillahi ka Allah al-banati wa Allah mana da ƴaƴa mata ai malaiku mata ne kasan shi Allah bai faɗa min da yamma da ku ba hayo shi dai dan adam an yi shi da kasa goga da wuta amma aljannu a malaiku malamai da suka ce da haske amma in ka ce aya ba za ka ji tunka tunka na wa ya ta'aluna lillahi albanat da ya mata wai malaiku ya mata ne da ayan Allah subhanahu zalli ya tabbata da Allah wadahun yana gare su da mai shahuna abin da suke sha'awa su fata da jin dadi su bani in dai labari ba daga Allah bane to kauriya ce wa idza bushira aduhum bil unsabil la wajhu muswaddan wa huwa kabir ya tabare ya tabare min al qawm min suri ma bushira bi na'am kuma sun ce ƴaƴa matan nan malaiku ne kuma a nan duniya da an ce wani gidan fata sauka to yau ka zo mu min ne ka fada ma ƴaƴa mata guda biyu na gida guda biyu ba ma dai da ta samu da su biyu dai iko ba to ne wani ne ce yana zuwa sai Lagos o wani da ya ce yana zuwa da aka haifa masa mata Lagos ya yi wa iza bushira ahaduhum idan an faranta ran su bil unsa da mace zalla wajhu husain ga fuskar su ta gidi musu wanda wanda aka muna nashi aka bakanta shi ko ko kazin da ta cike da buki a ji an samu karuwa Allah shi ya san bari Allah ya san karuwa ya me aka san Allah ya ka dawo ya tawara kuma kan ka suna boye ma mina da kauye da jama'ar su min su yi saboda mummuna ma ku shi rashi abin da aka musu bishara da shi ba sa so ma a ce wacce ta yi mutum ai musuku ala huni za su yi abin da muka ba su bisa walakanci a walakanta shi an kokoye da su ku bi tura ko za a bude kasa a turbo ne ta a shafe gari Allah ya ce a za a yayi muni ma ya hukunta abin da suke hukunta ai macen baka san nan ne arziki yake ba
to mace sai ta zo ta aure ayatin lahi ayatin lahi kuma sai Allah ya buɗa ba wai kake magana ko da yanzu mun ban nan kasuwa na kan koloni shi kuma da araba shi da yar ka gare mu da an ce mama na magana ta mama eh to ba mun lafiya ya ga ruwan sa mun ya ci ya koma mama saboda ita sai ka kawai sai haka baba ma ji a kombe ji da ta ku ko zo ta amma har ga ka ce ban sa fara shi baba ya ci ma abubuwa da yawa kakiya yesu irin kyautar da ya bada ka gode irin kyautar da ya bada ka gode shi ya san dalilin bayarwa to ka manta wani kuma a kiman ne ba macen ba namijin danginsu a taura sun kare ba da kake cewa har sun hanya ba ta to duk danginsu sun kare masu kawai ke ba kowa sai shi kare dan ya ishe mu a gurin kyautar da Allah ya baka Musa ne ka gode mace ce ka gode namiji ne ka gode ai Allah shi ne nan gaban masallacin muke zaune Allah shi kare da kubara shi ne da mala alasa da mai kare kubara sai ce ni guda ɗaya aka ban sai muka to kai ka samu ne ma sai ce kubara shi kai hakuri ce a ai na girma ba ni tun daga kai haka ne ne le guda ɗaya ma ni aka ban wani kuma haka zai zo da duba ta ce baba na Usman ya yi 21 ba to ka dauka 11 mazaje sauran nawa sauran 10 mata ne Allah ya raya su yayin shekara 150 kuma kowanne ya kama sana'a daban-daban ta zamani da ɗan kasuwa ta malantaka zai zo kasuwa ya ce bane a da jeru da tare wasu ne للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء نعم ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم للذين لا يؤمنون بالآخرة ذكر الشيء matsalu sauri suna yin misali mummuna yaya za ka ce mala'iku mata ne kuma yayan Allah bukantar ɗaya na ɗan adam yana so tun yana raye tukun shi kantin sani mai gwal a ce ƴaƴansa guda 30 wannan na Abuja wannan na Lagos wani ƴaƴansa na Dubai ai shi ne amfani ƴaƴan yana so zai buga ya ce wani daga Dubai yaya kasuwa shi ne amfani ƴaƴan to shi Allah kuma yana kasuwa ne kuma ya kai da wannan kuma ai ai haramu ne da mata da maza in kana zaune wani to in kana zaune a ce wacce ta haihu a zo da jikoki na gidan su Malam Ibrahim a kawo da naka jikokin duk a hada a ce ga jikokinka da jikokin da ƴaƴanka mata suka haifa guda 40 ƴaƴanka sun haifi guda 20 a hada maka su to shi kuma Allah zai hana su da yin su me da nake ولله ما صلوا على فكان لو كان قال الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد وهذا عزيز انت يا قوايا يا قوايا لتاب سبواي النبي سما قوايا يا قوايا الحكيم غني وله يغفر الله الناس بظلمهم ما ترك عليها yace walau da kana sata kama kai da an kama farawa ya dade yana ni dan sanda da ya kama shi ce yau ne ce ta zalla mu dura to ne shi ke sata yau ne za kai saka Allah ya sa kama a da ba zai bari a shi an bari shi ne ma ba haushi malami ce kwana tara na farawa kwana daya ne kaya
to kaja shi ayan ne duku walau da yu'akhizullahu an-nasa bizulmihim da Allah na kama mutane da zalimcin su ma taraka da bai bari alaiha akan kaza min da baka wani faro ba wani faro dai mutai akan kaza da ba amma jinkirtawan bai zamo alheri da wasu wasu muna zamo alheri su tuba walakin yu'akhiruhum yana dakan ta musu jinkirta musu ila ajalin da ka lokaci musamman abin an fato bai za ta ajaluhum idan ajali ya iso kan bahaushe la sta kiruna sa'ata ba za su yi jinkiri ba a lokaci kan idan lokaci bai yi ba wala saka jinuna ba su gabata su gabato su ce su mutu sai lokaci Allah ya samu tsari kuma wa yaj'aluna lillahi ma yaqulun ayman wa tasiru al-sinatu al-kadhiba anna lahum al-husna la jarama anna lahum nara wa annahum mufridun wa yaj'aluna suna sanya wa ga Allah Allah na da mata da mata malaiku amma kuma abin da suke faɗa nan fa mai kara ku da su ba ta so a cikin ta tsare shi eh su ba ta so ba su aya mata eh amma ko mai na sai aura Allah shi da biko eh mai kara ku na suna ki amma kuma yana sai aure mace to da za a bi su bi da duka maza je su bi ya ba mata ai ki shafa ni wani ne su nigal amma to kai kai har kai biya ai maza goma to ba ba da Alhaji Usman bai gwal yayi mata biyar da maza biyar sai ga Alhaji Usman da ku ta sai dauki goma shi ta an kasha kuma ta a a da ga bari ai haka to akwai abin da yake gani gaskiya ne yana so ya gyara gure sa su zama dogaye Allah tare da shi ta gani yace wata sibu alsinatuhumul kadhiba har can suna sifanta musu ƙarya an na lahum luhusuna wai suna da abu mai kyau a lahira ai zo wani lahira ta su ce la jarama Allah yace suna da shi ba shakka an na lahum nara wuta ta su ce wa an na lahum nara wuta ta su ce kaje nan wa an na lahum mufraduna za su fefe wuta ga baki su za su fefe wuta Allah ka tsare mu da zaci tallahi laqad laqad lalle haqiqa kadiga tallahi an laqad lalle haqiqa arsalna mun aika ila kuma min zuwa garken al'umma min kabilka kafin kai na ba su jin dadi sun shagaltu da dama amma fa zakkana lahum shaytan sai shaytan ya zama malamin su ya kawaita musu amalin ayyukan su marasa kyau ya bayar musu shi bigire da kyau mai kyau ya baka shi to ranar kiyama kuma da nan duniya fa ko wani yihu mul yau shine ko musu yin sunan tashin kiyama wanda shi take zo musu yin sunan tashin kiyama kan bai da gina sai dai wutar jahannama wallahu yana gare su azabun azaba alima mai radadi wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudaw wa rahma aqole wa huda kitab al-qur'ana me dalilin sabur illa liki bayyana lahum allazi talabu bi don ta bayyana musu abinda suka saba a ciki wasu sun ce akwai wuta wasu suka ce ba wasu suka ce akwai aljanna wasu suka ce ba aljanna wasu suka ce malaiku ma ba su wasu suka kalle suka ce Allah ma ba shi to mun saukar da wannan al-qur'an fi cikin abinda suke sabanin nan su gane wa huda shi alqur'ani kinsawa ne ko kinsa in ka kadari ya taso to garin ka dake waje kai maza kallabi
ورحمتهم رعاني رحماني يوم وانا مسلمين بذلك مقالا لقوم يؤمنون أن قوانا سكي إيماني مقالا أقالي لقوم يؤمنون أن قوانا سكي إيماني عشان قرآني بعد دكا مسلمين بني قرآني نوى عبد سكي دليل تشيري دوين أسان لكو كاكل سيدا قرآن جو سيدي لقوم يؤمنون كيف أكاكل شو أنا جيكا بني akan bayan yayin da to shi mai kirkin nan ba ya ce yana sallah ba kuma zai zo sallan ba da Qur'ani ke karanta ba to kaga ba mai Qur'ani bane kafiri li qaumin yu'minuna don inda ke fata mai dajiya kano ba cewa akai ma mallan hukar guri mai dajiya kafiri ne ya ce a mutum na rike Qur'ani ya zama kafiri hadin an samu wata matsala amma ba a rike Qur'ani ya zama kafiri kuma a lokacin yake tutu ne in ba shi ba kai ka fada ma ka fada ma a kuma da yuwe ma ina gobe nake ji duk lokacin ina gobe yace eh kuma ba mu ji dadi fada ba mu ji dadi ba goye ba ne dan tsago ba mu ji dadi ba kuma da sai ka ci malam da ba na fahimtar abubuwa ka ji wai wannan mutane kaza shi gobe ce a musulmai ale makada ce ta samu shi ne gaskiyar makada kaga shi mun banda Qur'ani idan ka matsa shi a hadisi sai watan sai koma Qur'ani idan an matsa shi sai koma Qur'ani ba shi Qur'ani Qur'ani ta tawalli Qur'ani ta tawalli kana ja akwai ja to ga hadisi ko ana iya samun maraja ko shi hadisi ai ana samun maraja bayan kuma duk mara kyau din ne kana ran da Abdullahi na wato wai karanta aka karanta suratul nur innal ladina ja'u bil ibti abba ya so nan hadisin muka ta karanta muna kwance da arama ana ja'an da gumina fasa shi ba Abdullahi shi yake ja mu muna zaune kar wannan da sarai yayi su tambaye ni yace mallan wannan ƙarya ne yace lokacin hadisin ba to ƙarya duka na ce kai Abdullahi a daidai da aka ce a ya zuwa da shi a shi kuma ya zai ce dogon hadisi dogon hadisin ka duka karya ta da aka ce kai a zuwa su a doka a doka ya ce kan zuwa kan a ya zuwa dogon hadisi irin wannan na zuwa da jirgin masu ne su kuma ya ce to kori kari bai haka da ne kalire da magana da mutum ne suke wannan hadisi ma bai haka da ne shi mata annabi Muhammadu kai ne musulunci ka ce ana tuhumanta da fasadi ta ji uwarka ta ji ubanka ta ji sarkin ku ta ji shugaban kasan ku kawai a duniya in kana so maka gama mutumin kirki sai ka girma ma ka yarda ka ce ba ta mai nan muhammadu za ta illa wannan kalma ai bai yi ko kuma shi na cikin buhari shi yasa su kan bello ranar da gumiyar masara wannan sai su sai kira ni muka shiga kai ya ce kai da matan gumiyar su nan da ja ya ce ta sai matan annabi Muhammad ya ce kai ne kuma ina kwale ce shi ne ba ko 250 ne shi ne muka zabi na a ce shi hankalin sa ya riga ya rikice bari na waye ba shi mutum bin shi a dizi shi ke sai ce sai mu ce a mu bin shi a dizi nan da kyau a ta gari ne da shi ta mu tsaya nan ko rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana
المرسلين والحمد لله رب